jama'a ba wai ba ne wai ya gaya mun shi ba ya ce ba ya zama sele ba wai ba ne goro yon abci ya ce shi ya zama sele to haka ake so hip hop artist a America mu muka tanyo mu muka kawo wa America ci gaba ku ga wannan baka fata da kuke gani dan uwar turawa da duk so suke sun ga kashe kuda wallahi shege kuma ba shi da tarihi wallahi ba dan muwa kai babba da baki da bakan fata bai sai rawa duniya ba wallahi ba dan muwa kai hip hop ba saboda America idan mutum yana kallon ko yana kallon waka in yana duba ko zai ke ganin wani zane wannan zanen a tabba daga hip hop aka samu wata logan mu ne zage ne na muwaka ƙarya ne ba wani shege ƙarya ne ba za a kashe baki ba duk zage da zau ga atwa kuma yi a bayan wannan duk tarihi ne na hip hop a tabba daga hip hop aka sa logo ne na hip hop aka sa tafi a tabba in dan ba dan ba muwaka ba na hip hop wallahi baki da bai sake ba a duniya su ne suka ga waka da ana waka ba faɗan suna da aka ci gaba sai aka zo ana faɗan suna aka samu aka ci gaba to yanzu ga baka fata ne yanzu ga nan mun yaɗe a duniya kuma yanzu wai lalle da iskanci so suke wayan sun kace su ba sa so mu rayu to ba ture dinan nan mutum ne da ke gani baya so kun ba da mu babbar gudunmawa a rayuwa a ba yanzu ba kai soja saboda haka wannan musamman mawaƙin ƙarar gurgenewa saboda shi yana da wa yawa a girmar da irati da fulawa yana nogara cikin kuwa ya aka mun salama ne DJ yawa DJ if you ready I'm ready zamba yon abkiya da dan zuban mana freestyling mun kusan mu mawaƙan hip hop muna kamanni da masu kalangu muna kamanni da masu goge kun gane muna kamanni da mawaƙa kala-kala a duniya duk mutumin da zai iya live da sai na kallon ku nan guri sai da muku waka amma gaskiya ni ba kai a guri ka san abin da ya ake cewa wata waka wai abin ya motsa to ni ba yi ban ni ma abin ya motsa